Labarin Umar bin Khattab sashe na uku. Lokacin da tarihi ya canza, wani mataki mutum yake ɗaukawa? Shin suna canza rayuwarsu ne? Amma akwai wasu matakai da suke canza tarihi al'umma gaba ɗaya. Matakin da Umar zai ɗauka yanzu yana daga cikin wa'innan. Bayan ya karanta ayoyin Alƙur'ani, Umar ya yi shiru na ɗan lokaci. Fushin da ya cika zuciyar Umar ya ɓace, sai mamaki da tunani ya biyo bayansa. Ya ɗaga kansa ya ce, ina Muhammad yake? A cikin gidan akwai wani sahabi da ya ɓoye. Da ya ga canji ya bayyana a fuskar Umar, ya fito cikin nutsuwa ya ce, ina fatan Allah ya shirya ka ya Umar. A nuna masa gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake tare da sahabbansa a ƙasan dutsen Safa a gidan Al-Arqam ibn Al-Arqam. Umar da ya ji hakan ga ya nufaci gidan cikin sauki. A cikin gidan sahabbai suna zaune tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ji ƙaran bugan kofa, da wani ya leƙa sai ya ga Umar ne ya ɗauki takobansa. Tsoro ya kama wa'ansu daga cikin sahabbai, masu cewa Umar ne kuma har da takobinsa. Amma a cikin sahabbai akwai mutum guda ɗaya da bai firgita ba, shine Hamza ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu. Ya ce da ƙarfi, ku bar shi ya shigo, idan ya zo da alkhairi marabansa, idan kuma ya zo da shari zan kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce ku bar shi ya shigo. Da Umar ya shigo, annabi ya kama rigarsa cikin ƙarfin hali, ya kalli cikin idan, sannan ya ce, ya Umar, har yaushe za ka ci gaba da wannan hanyar? Shin lokaci bai yi baka karɓi kiran Allah? Wa'innan kalmomin sun shiga zuciyar Umar kai tsaye. Nan take Umar ya fashe da kuka, ya ce cikin murya mai cike da tawalu'u, na zo ne domin in yi imani da Allah da manzansa. Nan take sahabbai suka furta shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Da sahabbai suka ji haka, masu tarihi sun rawaito cewa ya yi kabbara da ƙarfi har sautin shi ya cika ƙaurin Makka. A ranar nan ba Umar bane kaɗai ya sauya, tarihin musulunci gaba ɗaya ya sauya domin musuluntar Umar. Musulmai ma sun samu ƙarfin gwiwa. Bayan shekaru suna ɓoye ibadodin saboda tsoro, suka fara fitowa fili domin bautar Allah. Umar ya ce daga wannan ranar musulmai sun kasance suna da gwanaye guda biyu tunkari Ka'aba. A gaba ɗaya akwai Hamza ibn Abdul Muttalib, a baya kuma akwai Umar bin Khattab. Shugabannin Qurayshawa suka tsaya suka kalli ikon Allah cikin mamaki. Mutumin da jiya yake gaba da musulunci yau ya kasance shine yake tsare musulunci. Amma musuluntar Umar ita ce farkon tafiyarsa, ba ƙarshen ta ba. A gab akwai gwagwarmayarsa da jarumtarsa da za ta sa sunansa ya zama abin tunani har zuwa ƙarshen zamani. Ku jirayi ci gaban sashe na 4.